ne baba kamar yanzu ai ta kare wera mun ne ya saki mai kai da na shigo guri ni gwani ne haka suka ce na kama makafan ban da sauki ne haka suka ce yan matan ni suke so haka suka ce haka suka ce haka suka ce malam haka suka ce ni gwani ne suka ce da na shigo guri kwakwalwan heta sai ta rikice ban su rigima siriri da san babbar mace nazari kuke ko notin kanku na ya kwanci abinda mamaki daga na fara sun ce shirme a yanzu ko nema na aiki ku be ga sarkin aiki mafarki na ya zamto gaskiya a yanzu na zama hamshaki haka yasa wasu ke kishi suka ce kwantar da hankalinka inda da sai ka ci shi daban da bana ka bai idan ka ci shi dole ka ya man shi dan dambe ke jure nushi wa malan ranar biki ne ake farin ciki wai saboda mun iya wasu suke bakin ciki tur da halin dan akwai yaya ma uwarsa ciki kuna ta wai da kaki amma bera na ta aiki da tsara an ce yaki sai ku kama raki da tsara sun ci mulki malam babu batun aiki ku yi wahala da su ci su mai da ku tumaki malam tambaya suke wai ina shugaba yake ina nan ban boye ba kashe kiɗa dokan kiɗa ba za mu daina ba ai soja baya a cika kibe ritaya ba na kwallo baya barin shot din bai yi hangin ba kaman wata na fito ba za na boye ba bakin aman flow yake kamar ruwan sama nake zakin murya wane da ke kina baka mai zan dake to da karfi kake takama ya mozuna yake kayi min tayi da haƙudan in ya mura nake tambaya kuke to zabira mutumi na yake maganin da zafi ku gudu lakin diga yake ka zo in koya ma yanda ake mari da opakon pa kun ji salon wannan takon da na shigo guri ni gwani ne haka suka ce na kama makafan ban da sauki ne haka suka ce yan matan ni suke so haka suka ce haka suka ce haka suka ce yanzu na riga na kware dan na bar gidan jiya aikin uwa da tashi ne ta bashi tarbiya shi ko maharbi burin sa dai a basu kifiya ne ko ka bani makafan har safa bani gajiya ai hannu agun an san kuɗi baya gajiya dinannin sun gane ni suka labe a katanga ana maki diya rijiya suna ta gaganga suna zaton na fada kogin to gani a ganga da gani na kasan gabar maza dubu ka hanga so ka turza mala yanzu in hada ka da katanga kar ka sake ka samu dawo bangaren da ba ka tambaya ka ci gidan daban ma ni ne shugaba da ni ke bada izinin asara kashi ko gaba shi yasa cikin daban ma nike da martaba kar ka zage ni dan na san gidan ku da shugaba idan ka yi musu mali ga sai in baka da uba malan ja da baya ba tsoro bane karin shiri ne duk ja da baya ko a gidan dambe gyara damtse ne shugaba za aikata muddin idan na rantse ne takama da karfi kake ni da kai mu yi damtse ne ba za ni manta ba a lokacin da muke koyo lokacin muna freestyling ma sai mun hada da koyo wasu hafaɗi suke ta yi hauka muke ta koyo yanzu gashi mun kware malam ai mu ake ta koyo malam yawan arziki ba shine zaman lafiya ba sannan yawancin abinci ba shi ke sa aiki ba na tabbata kuɗi ba zai saye lafiya ba to mu durƙusa mu roƙi rabbi sarki Allah babba shi kadai ka sanya mu yi kasuwanci babu riba sai mu haƙura kaga ko mun ciyo riba babba wani cin mutunci shugaba wai ni ne ban gani ba wani cin zarafi shugaba wai ni ne ban gani ba wani kora ne shugaba wai ni ban sha ba rayuwar ta ɓaci baba na yace ɗana ka yi ƙasa haƙuri da ƙesa an ka riƙe sa babu maganin da ai ya kai sa na yi haƙuri gashi ko na ci riba babba